tun da maman ne muka sha tare da ita, to yar da maman ta haifa a matsayin ya take a gwajena. Mun lura da kyau? To sai mu irga mutum, mu gane mutum 7 da ba sa halatta a aure su da dangantaka na jini, da kuma mutum 5 da ba su halatta a aure su da surkuntaka, da kuma mutum 7 da ba su halatta a aure su da shayaswa. Domin annabi ya ce ya harumu minan rada'a, ya harumu minan nasab ma ya harumu minan rada'a, ya harumu minan rada'a ma ya harumu minan nasab. Yana haramtawa kamar yadda shayarsuwa yana haramtarwa, kamar yadda dangantaka yake haramtarwa. Mata 7 da Qur'ani ya ce bai halatta ba mu aure su, to kamar haka ma shayarsuwa ya haramta mana waɗancan matan. Mun fahimci wannan da kyau? Idan kuka sa la'akari za ku ga mata 19 kenan aka ambata wanda suke haramun ne mu aure su. Mun fahimci wannan da kyau? 5 surkuntaka ya haramta su, 7 dangantaka na jini, 7 kuwa shayaswa ne ya haramta su. Allah ya sa mun gane. Idan muka zo babin aure za mu fi fahimtar wannan bayani din. Idan misali watakila in muka ce mu irgo su 19 nan sai mu ci lokacin baki daya. So don wannan ukhuwa da annabi ya ambata ukhuwa ne radaiya, wato wadda yake na shayaswa. Wannan hadisi da muka karanta Muhammad Nasir Dinul Albani ya rawaito shi, ya fito da wannan hadisi a cikin Ahkamul Jana'iz shafi na 155. Abu Dawud As-Sajastani rahmatullahi alaihi ya rawaito shi a cikin littafinsa Sunan Abi Dawud hadisi na 3190 daidai, da kuma hadisi na 22 a cikin juz'insa na 3. Arabi na 4 daga cikin al'amura da aka sunnanta mana mu aikata bayan bizne gawa, an ya kifa alal kabri, ya saya akan wannan kabari din, yad'u lahu bitathbit, ya roka masa Allah ya tabbatar masa da harcensa yayin amsa tambayoyi, wa yastaghfiru lahu, ya nema masa gafara, wa ya'murul hadirina, ya umurci waɗanda suka halarto bizalika su ma su roka masa Allah ya bashi ikon amsa tambayoyi, kuma su roka masa gafara Allah ya gafarta masa. Li hadisi Usman bin Affan, saboda hadisin Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu wa anis sahabati ajma'in, qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idha faraga min dafnil mayyit, annabi ya kasance idan ya gama bizne gawa, wa kafa alaihi, sai ya tsaya akan wannan kabari din, fakala sai ya ce istaghfiru li akhikum, ku nema wa dan uwanku gafara, wa salu lahu tathbit, ku roka masa tabbata, Allah ya tabbatar da harcensa ya iya amsa tambayoyi da za a mishi, fa innahu al'ana yus'al, don yanzu haka ana mai tambaya ne. Allah ya ba mu ikon amsa tambayoyin kabari. Kuma wallahi abun mamaki, tambayoyin kabari duka akan akida za a tambaye ka. Duk tambayoyin kabari akan akida ne. Tambaya ta farko za a ce maka man rabbuka, kaga ai akida ne. Waye ne ubangijinka, me ka sani dangane da ubangijinka? Tambaya na biyu, maza ta kulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'isa fikum, me ka sani dangane da wannan mutum da aka aiko shi zuwa gare ku, shine annabi Muhammad. Kaga kenar akidantuwa da sunnar manzon Allah wajibi ne akan kowa, don idan ka ce la'adiri baka sani ba, wallahi duka mala'iku za su yi maka. Sai tambaya na uku, wa ma ilmuka, menene iliminka dangane da imaninka da alkur'ani?
sai ka ce qara'tu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqt. Qara'tu kitaballah, na karanta littafin Allah shine alqur'ani, wa amantu bihi, na yarda da alqur'ani, na yi imani da shi, kaga akida ne. Wa saddaqtu, na gaskata kuma na yi aiki da shi. Ba ka karanta shi karatun jarida ba, in ka karanta shi baka yi aiki da shi ba, ba zai yi amfani ba. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Saboda haka yan uwana, mu gyara halayenmu, mu kyautata a ayyukarmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ikon gyarawa. A wannan hadisi akwai wasu ababe da ya kamata mu fito da su a fili, mu fahimce su da kyau. Malam ya ce an ya kifa alal kabir, ya saya a kan kabarinsa. Ana nufin ga kabari nan, sai ya zo ya saya a kan kabari ɗin ya ɗaga hannu? A'a, ba haka sunna take ta karantar ba. An ya kifa ala kabarihi, ma'ana ya saya a inda kabarin yake. Ala kabarihi bi ma'ana inda alqabr, a inda kabarin yake. Amma wa yastakbil alkibla, ya fuskanci alkibla a lokacin da zai yi addu'a. Wannan shine abin da ya tabbata, saboda hadisi da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi idan zai yi addu'a sai ya ce wa sahabbai, ku fuskanci alkibla. Ba wai za a fuskanci kabari ana yin addu'a ba. Jama'a mun gane wannan? Sanar abu na biyu, za a roka masa at-tasbit. Allah ka tabbatar da shi, domin Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Al akhirah yani fil qabr. Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani da tabbatacciyar zance tun a wannan gida duniya ɗin. Sanar kuma a lahiransu shine kabarinsu, idan suka shiga zai tabbatar da harcensu za su iya furta amsa da aka tambaye su. Saboda haka idan aka tambayi mummuni a cikin kabarinsa, man rabbuka, zai amsa, amma wanda yake ba mummuni ba zai gagara amsawa. Allah ya saba ma cikinsu. To, a wannan gaba kuwa malamai suka ce babu laifi, za ka iya yi masa addu'a da abinda ka fahimta a ciki ko da abinda ya tabbata daga nassi. Jama'a mun gane? Kamar ka yi iktibasi daga aya ɗin, sai ka ce Allahumma thabbit mantiqahu indal mas'ala. Kaga wannan ai ba nassi ne ya zo da shi ba, ba ayar ne ya zo da shi ba, amma za ka iya furta wannan ɗin, saboda hadisi na Abu Qatada radiyallahu ta'ala anhu, da hadisin Abu Huraira, da hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu, wadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi addu'a. Cikin wannan addu'ar akwai wannan lafazi ɗin, Allahumma thabbit mantiqahu indal mas'ala. Ya Allah, ka tabbatar da harcensa a yayin wato da za a tambaye shi a cikin kabarinsa. Sa'annar ka nema masa gafara, Allahumma ghfirhu warhamhu. Wannan ya tabbata a cikin nusus dewa wadda la tu'addu wa la tuhsa. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'da, ko Allahumma ghfirhu warhamhu. Wa ya'muru al-hadirina bidhalik, ya umurci waɗanda suka halarto da yin wannan addu'a din. Wannan kuma yana nuna maka za ka yi addu'a din, kowa zai yi shi individually, za a yi shi ɗaiɗaiku, kowa zai yi addu'a din a shi kaɗansa. Wannan shine ma'anar wannan hadisi din. Istaghfiru li akhikum wa salu lahu tasbita fa innahu al-ana yus'al. To tambaya, idan aka haɗu aka yi addu'a ɗin jam'i, shin an yi bid'a? Ansa, ba a yi bid'a ba, sai dai ba shi ba ne aka fi so a yi. Jama'a kun fahimce ni da kyau? Saboda kwanakin baya na faɗi wannan fatawa ɗin, kura ya so ya tashi. To amma da yake dama idan ka san inda ka taka, ba ka tsoron ko ina ta subce ko ta rubce ake cewa. Malamai magabata Allah ji kansu da rahama
sun ba da fatawa. Idan muka dubi fatawa allajinatu da'ima lil buhusil ilmiya sun ba da wannan fatawa din. Fatawa bin Baz, fatawa muhimma na bin Baz rahmatullahi alaihi, da kuma fatawa bin Baz. Akwai fatawa guda biyu, fatawa bin Baz mujalladai ne, akwai kuma fatawa muhimma na bin Baz. So a cikin waɗannan littattafan za ka samu wannan fatawa ɗin. Amma bin Baz abin da yake cewa shine misali wani ne ya zo yana yin addu'a, shi ba wai a sani irin yadda yanzu salo yadda muke yin wannan addu'ar ba, yana yin addu'a ne yana ce Allah ka gafarta wa mamacinmu, Allah ka ji kansa, Allah kaza, yana yi a cin gashin kansa sai jama'a suna amin amin, ba wai su ne suka raɗa shi ya yi wannan addu'ar ba. Jama'a muna ganewa? In suka same shi yana yi sai suka ce amin amin, sai ce fala ba a sabihi, babu laifi akan wannan. Mun fahimta? A sai kenar kaga ba wai za a ce honorable kawo mana kulhuwa da izaja da tabat kafa uku ba, wannan ka kawo mana inna aɗena bakin kaza ko tahiya bakin saliyina, ba shi bane, ba haka bane tsarin yake, sam a sunnace ba wannan bane, annabi bai karantar da a yi haka ba. Jama'a muna ganewa? Wani lokaci din idan aka faɗi irin wannan sai mutum ya ce ai ra'ayi aka faɗa, ba ra'ayi aka faɗa ba. Duk abun da babu shi a littattafanmu kamata ya yi mu kawar da waɗannan ababen sai mu yi abin da yake littattafanmu, domin idan muka rike abun da babu a littattafanmu muna ɗabbaka su, to na littattafan ma za su ɓace, ba a san su ba a nan gaba. Shi yasa yau idan kai addini yadda annabi ya karantar, to kai ne ka zo da sabon addini. Wadda kuwa yake yin abun da ba shi bane annabi ya karantar, shi kuma yana da tsohon addini. Kaga me ya kawo wannan? Saboda jahiltar asali aka koma zuwa ga abin da ba asali ba. Jama'a muna ganewa? Yau idan ka ɗauki littattafanmu gaba ɗaya, ka ɗauka daga Ashmawi, Iziya, Risala, ka je zuwa ga Lawwali da Sani, ka je irin su Waziya da Utubiya da sauransu da Muwadda da sauransu, ka je kutubu sita, ka je kutubu tis'a, ka je zuwa musannafat, ka je zuwa gwajar ausat, ka je zuwa gwajar wato asiha, dukkanin waɗannan littattafai ɗin da masanid namu za ka ga babu waɗannan ababe da muke aiwatar da su a aikace. Kuma yau idan baka aikata su ba, to a nan ne inda kura yake tashiwa. Wanda bai karanta ahlari ba fa, idan ya je ya same ka, kai da kake da ilimi ka kai sayul Bukhari, kana fadar abu sai ya ce wallahi ra'ayi kuke fada. Kuma idan da za ka ɗauko masa inda abun yake ka ɗauki yasansa ka ɗaura a kai, ka ce karanta mini bakin kawai, wallahi ba zai karanta maka ba. Allah ya samu dace, Allah fahimtar da mu daidai ya ɗaura mu a kayi. Gaba na kusa da karshe, akwai lokaci? Lokaci yayi? So ina ganin za mu saya a nan saboda kan gaba ne. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga gujar wa yajuzul julusu indahu asna'a dafn. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta bukata. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.